masu kallon wannan faifai yau muna tare da mai bawa gwamnan jihar Gombe shawara na musamman kan gudanar da ayyuka, sanya ido da kuma bin ka'ida. Kuma zai gabatar mana sunansa da kansa inda za mu masa tambaya kan irin ayyukan da yake yi a wannan ofishin. Farfesa, ka gabatar mana kanka da kanka. To jama'a masu kallo da sauraro, barkamu da warhaka. Sunana Professor Namala Keftin Amuga, Professor ne a sananne a wajen fannin gine-gine da daure-daure na gini. Yawwa to, Professor Namala, yi mana bayanin irin ayyukan da ka fara yi zuwa yanzu daga naɗa ka wannan mukamin 'yan watanni kaɗan da suka wuce. Yan watanni kaɗan, wato kamar watanni 8 yanzu, shi mai girma gwamnan Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ɗan majin Gombe ya zaɓulo ni daga wajen aiki na a Yola, ya zo ya bani wannan mukami. Kuma daga nan mun kama aiki, sai ya fara bani wayansu ayyuka wanda dai mun fara taɓawa, kaman shi wannan tantance magana filaye da kuma sauran abubuwan da ya bani. Nan mun fara shi kenan yanzu, amma manya-manyan ayyuka wanda muke sauraron za mu yi su suna nan gaba, suna zuwa. Yawwa to, in haka ne, akwai lokacin da a Gombe aka samu bayanai na korafin wasu mutane da aka ji a Najeriya cewa gwamnati na neman raba su da filayensu ne, amma yanzu kamar na ji wannan matsalar ta yi shiru. Waɗanne matakai kuka ɗauka ne aka yi ba? To alhamdulillah, wayannan korafi da maganganu na irin na 'yan siyasa da maganganu na ɓatanci wanda ba su da tushe, shi ne makasudin da ya sa gwamna ya kira ni ya ce in zo in shiga ciki, saboda kalamin da ainihin hukumomi da suke yi ma jama'a da wayanda aka sa su akan wayannan aikin bai yi daidai ba. Mutane suka harzuka, suka yi fushi, har kowa sai yana ta maganganu irin wanda ba daidai ba. Ana ta maganan cewa gwamnati tana so ta kwace mutane filaye, wanda kuma mai girma da ya zo kira ni a ofis ya yi min bayanin ainihin abin da yake so. Ya ce to wannan in zo in isar da wannan sako a jama'ar Gombe, kuma in tabbatar da cewa na jagoranci wannan tantance filaye tare da jama'a na, wato wanda ya nada ni tare da su kenan. Kuma alhamdulillah Allah, kamar yadda na faɗa, wayannan maganganu na ɓatanci ko kuma na rashin fahimta duk yanzu sun kau, kuma an samu fahimta. Mutane sun dawo daga wancan maganganun, an zo an rungumi gwamnati, kuma an fahimci cewa ainihin gwamna yana da kyakkyawan nufi, kyakkyawan niyya da wannan ayyukan da muka yi. Yawwa to, Farfesa Namala, faɗa mana 'yan dabaru ɗaya ko biyu da kuka bi wajen fahimtar da mutane cewa wannan aiki da ake yi na da muradi mai kyau ne, ba wai ana so a cutar da jama'a ba ne ko wani abu mai kama da haka. To kamar yadda na faɗa, ni dan aika ne. Duk abin da gwamna ya gaya mini in je in isar da sako ga jama'a, shi ne na faɗa. Wato ya tabbatar mini cewa duk wanda yake da filaye, wanda yake da takardar fili, ya kawo mu tabbatar mishi, kuma mu sa atimi a kai, kuma ya rike wannan takardansa, kuma ba wanda zai sake zuwa ya taɓo shi. So shi ne abin da muka ga jama'a, kuma ya ba su tabbacin cewa duk wanda ya samu matsala ta wajen kurakurai na masu ma'aikatan gwamnati da suka wuce, har mutum ya zo ya rasa filinsa, ko kuma ya sa wani abu ya same shi, ya ba da tabbacin cewa zai duba, kuma zai iya mayar musu da filayensu. Wato ma'ana ana so ne a bi wata ka'ida da watakila an saba ta, don na ji labarin kamar wasu sun samu filayensu kan layuka, wasu inda ya kamata a yi asibiti, wani gun inda ya kamata a ce an yi kasuwa ko irin waɗannan abubuwan, ina jin su suka faru.
Na'am, an zo an samu wasu filayensu yana kalkashin layin wuta mai ƙarfi kenan. So wanda kuma a dokance bai kamata a ba mutum fili a wurin ba. An samu wasu filaye a cikin inda aka keɓe na Federal Medical Center da Federal Medical College. Wasu sun fada ta wurin, to wayannan filayen kuma na gwamnati kenan. To dole ne mai girma ya ba da wannan shawaran cewa a gaya musu zai iya nema musu wayansu wurare da zai sa su. An samu wasu filaye wayanda lalle an sa su a kan hanya ne, su kuma masu filayen ma ba su sani ba, bisa ga wayannan kamar yadda na faɗa kurakurai wayanda ma'aikata da suke cikin wannan ministries din suka yi. To gwamna ya gaya mana cewa lalle tun da dai ba laifinsu ba ne, wayansu ne suka bashi wannan abunan din, to nan ya nuna cewa zai iya ba su wayansu wuri su sukuna. Yawwa, to duk irin waɗannan ayyuka farfesa, za a iya cewa mutum da ya zai yi aiki a ji shiru, watakila a yayin da kuke gabatar da wannan aikin kun fuskanci ƙalubale na rashin fahimta ko kuma ma wani abu da ya so watakila ya kawo cikas kan aikin nan. Shin me za ka ce, shin ko kuma aiki kawai kai ta yi ba wata matsala, ka samu waje a share kawai kai ta aikin nan? To mun samu matsaloli da yawa. Da farko kafin nan ma mu fara aikin, kamar yadda na faɗa, yadda mutane suke da fargaba, lalle dole ne muka isar da sakonni ta kafafen labarai, kuma muka yi tabbatar mu cewa mun shawarwari da manya-manyan mutane, muka same su kafin nan ma mu fara aikin. A cikin ainihin masu aiki nama akwai wayanda dama sun sadu da suna ganin kamar aikin ma bai zai yi ba, amma na kawo hankalinsu, na tabbatar musu cewa shi mai girma gwamna yana bayan mu, kuma na ganin idan mun sa rai mun sa kwazo za mu yi wannan aikin. So muka rungumi kaddara, muka ce za mu wannan aikin. Ana ta mana maganganu, an sa mu ne karen farauta da za mu je mu kwace filayen mutane. Duk muka zubar da wannan, domin kwayar magana shine abin da gwamna ya gaya mini, kuma na da karfin jiki, kuma na yarda da abin da ya faɗa, kuma shine lalle da na isar da shi ya kawo kwanciyar hankali a wannan jiha ɗin. Yawwa, to abinda za a faɗa Prof, akwai wasu abubuwa da yawanci a siyasance ake ganin maimakon ayyuka ne sai a sa siyasa a ciki. Za a iya cewa ana yin hakan ne saboda wajensu dalilai na siyasa, ko kuma wasu watakila filayensu ana so a karɓe musu ne saboda siyasa, amma ƙarshe sai ba a kwace filin kowa ba. A'a, ba a kwace filin kowa ba. Mun samu ziyarar mutane a nan wajen aikin tantance filaye daga kowane ɗan siyasa ya zo nan, kowane irin jinsi ya zo nan, kowane irin addini ya zo nan, kuma duka bayan da muka tantance fili muka tabbatar musu da filayensu, kowa ya je ya ba da shaida, suka tabbatar cewa lallai wannan aikin shine a jagoran wanda yake da gaskiya, wanda kuma ya kawo sakon gwamna, kuma sun gode ma gwamna, sun gode ma wannan kwamiti din da suka yi aiki. Hankalinsu ya kwanta, babu maganar siyasa a ciki, babu maganar jinsi, ba maganar addini. Farfesa Namala Keftin Amuga, faɗa mana me kake son ƙara samu saboda wannan aikin naka ya ƙara inganta, ya ƙara gani ribarsa a jihar Gombe? Ni ina kira ga jama'ar Gombe su ba da haɗin kai. Na farko su ba da haɗin kai ga gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, sannan su ba da haɗin kai ga duk hukumomin da shi gwamna ya kafa saboda kawo sakewa sake lale mai inganci a cikin harkan tafiyar da gwamnati a nan Gombe. Idan mutane sun ba da goyon baya, na tabbatar mana cewa shi mai girma gwamna yana da kyakkyawan aniya
saboda ya gyara Gombe ta zama ainihin inda kowa yake so ya zo ya zanna ya kalla ya koma ya ba da labari. Menene hoton Gombe yanzu, misali ga wanda yake jin labarin Gombe ya ce ko dan Sokoto ne ko mutumin Neja ne ko ma mutanen Kwara ne, idan ba su taɓa zuwa Gombe ba me za ka faɗa musu, ya Gombe take ne? Ya Gombe ita ce karamar Abuja mu kenan. Idan ka baro Abuja ba inda za ka yi sha'awan kallo sai Gombe. Zo Gombe ka kalli irin abun da shi mai girma yake yi yanzu a Gombe, za ka yi sha'awa. Wato ma'ana in mutum ya zaga zai ga haske ko ta ina din nan? Na'am. Ga titi, ni abin da ke bani sha'awa, ka zo titin Gombe, tituna a Gombe ga hanyoyi wanda aka yi masu kyau, ga makaranti, ga asibitoci, kuma duk abin da ake yi nan shi mai girma gwamna, wato tunda yake da yana da wannan tarihi na ayyuka tun ba ya zama gwamna ba, ya tabbatar da cewa duk aikin da za a yi a Gombe yana da kyakkyawan fatan cewa a yi aiki daidai inda aka tsara shi, kuma da ayyukan sanda ake yi yanzu ba aikin da za a yi shekara 5 a ga abu ya lalace ba ne. Wato a matsayin kama na farfesa ta wannan bangaren tabbatar da inganci na gini da bin ka'ida, ya yanayin ayyukan da ake zaga ne, wato ba amfani da abubuwa waɗanda ko kayan aikin da ta za a samu sun ruguje ko guguwa ta ɗauke su ko wani abu irin haka kenan? Na'am, wato shine niyyar mai girma gwamna kenan. Ba za a ce wayansu ba sa yin kawowa rashin kayayyaki masu kyau ba, amma shine da makasudin da ya sa ya kira ni, ya hada ni da yan uwana, mu tabbatar da inganci, mu tabbatar da cewa kowane irin aikin da ake yi an sa kayayyakin da ya dace, an yi shi bisa ga doka da kuma hanyar da ya fi mafi kyau. Yauwa, to a kusa da ƙarshe na ji labarin kayi wani aiki ma na musamman a filin saukan jiragen sama na Gombe, musamman har ya kai ga an samu alhazai sun tashi a Gombe. Shi kuma ya wannan al'amari ya kasance? Al'amari irin ta ban al'ajibi. Kafin na in zo ba ni da wani tarihin filin jirgin sama, amma na ji labarin cewa an yi sa takunkumi a wannan filin jirgin saman Gombe na tashin daga nan zuwa kasashen waje. Wato shine kenan ba za a iya kai alhazai ko na Krista ko na musulmai zuwa kasa mai sarki ba. So saboda haka ya zama shi gwamna da ya ga wannan abun zai kawo mana matsala, sai ya kira ni ya tabbatar da cewa in zo in gyara saboda wannan filin jirgin sama ta samu matsayin da za a iya tafiyar da harkokin daukan mutane zuwa kasashen waje. Profesa, mai kai ne a filin jirgin da ya bashi wannan damar? Don na san kamar jihar Neja ma an samu matsala inda ƙarshe maniyantan su na aikin yaji zuwa Saudiya sai ta Abuja suka tashi ai. To abin da ya faru shine na samu kyakkyawan fahimta tare da shi mai girma gwamna, ya ba ni goyon baya, muka yi shawarwari da kwamiti na, muka yi shawarwari da wayanda suka san harkan filin jirgin sama, muka tabbatar da cewa muka zabulo abubuwan da ake so a yi shi, ni kuma na gabatar da su mai girma gwamna, kuma mai girma bai kasa gwiwa ba, ya ba ni goyon baya, aka yi wayan ababen a cikin karamin lokaci, har aka nema su hukumomin da suke gudanar da harkan wannan filin jirgin sama suka zo suka duba, har suka ba mu zarafin tashi zuwa kasa mai tsarki. Wannan abun ba ta kaina ba ne, ta jagorancin mai girma gwamna, wanda ya je sama ya yi magana da mutane a sama, kuma ya sake hannunsa ya ba da goyon baya, ni kuma a kasa tare da mutane na
muka tabbatar da muka aiwatar da abin da ake so har muka cima wannan abu. Na ji daɗi tunda mutane sun tashi daga nan. A ƙarshen ta muka samu mutane ma sun fito daga Bauchi sun zo sun jona jirgi na ƙarshe wanda ya tafi Saudiya. Kuma ina da labarin yanzu su hukumomin nan sun dawo jiya, saboda su jiya wato 17 su zo su tabbatar da cewa ababen da suka bari ba yi ba ma an mun yi saboda dawa alhazai kenan. Kuma sun zo sun tabbatar da sun yaba kwarai da gaske, sun ce lallai abun da suka so a yi shi kuma an yi shi daidai bisa ga ka'ida. Yanzu ma na ji labarin idan akwai wayansu mutane wanda filin jirgin saman su ma bai daidai ba, za a iya dawo da su zo su sauka nan Gombe. Yawwa, to Farfesa faɗa mana wai me ka san irin waɗannan ayyuka mutum yana wannan sashi wannan ya nuna akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninka da shi gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa ya kenan. Ba mu labarin hulɗarka da shi. Na gode Allah ya sadar da ni da shi wannan jagoran Gombe, gwamnan Gombe mai girma Alhaji Muhammadu Inuwa ya tun a 2010 a nan fada, lokacin da ana shirye-shiryen za a yi siyasan 2011. Mun yi tafiya tare, mun fahimci juna tun lokacin da muka hadu da shi. Na fahimce shi, na san shi kuma ya san ni, kuma ni na ba da amana ta gare shi. Na tabbatar da cewa yana da kyakkyawan aniya, yana da kyakkyawan fata, yana da kyakkyawan soyayya. Ni ma soyayya ya shiga ciki. Ababai da dama da suka yi da yayi da na gani kusa da ni ya sa na so shi, kuma na ba da gaskiya shi ma haka ya so ni. Siyasa ya haɗa mu, muka yi siyasa ta tashi, muna zaman mu, kuma ba siyasa muna zaman mu, akwai siyasa muna yi tare har ga lokacin da Allah ya bashi gwamna. Ya zo ya ci gwamna, ni ma na can na malanta na a Yola. Ya zo ya zabulo ni in zo in taimake shi da wannan aiki kenan. Shi ne kyakkyawan fahimta, kyakkyawan dangantaka, ya wuce misali, yana kuma kamar na yan uwa kenan. Wato Prof, baka taɓa tunanin ka sake ruga ka koma jami'a ba a cikin wannan aikin da aka saka? Watakila an yi wani abu ka je bakin aiki ka ga ba so rikice ka ce ka yi na dama ka koma jami'a, ka taɓa wannan tunanin? Ni dai in dai har mai girma yana nan, kamar yadda na faɗa, na ba shi amana ta, sai da in ya ce ya yaye ni zan iya koma jami'a. Dama na zo ma na aje aiki na ne saboda in zo in taimake shi kamar yadda ya bukata. A lokacin da ya ce ya isa haka ni zan koma. In bai ce ba, ina nan tare da shi a cikin wuta, a cikin teku, a cikin wani wahala za mu yi tare. Kuma da yake mun ɗaure zumunci fiye da shekara 12. A ƙarshe gaba ɗin me kake hanguwa ne? Duk da Prof kai malamin jami'a ne, na san in kana shiga harkokin siyasar ma ta fannin irin ilimi ne da sauransu. Me kake gani ra'ayinka game da zaben 2023 musamman ma a jihar Gombe? Na gode da wannan tambaya. Zaben 2023 mai zuwa yana nan ya gabato, kuma abin da nake fata, kuma abin da na gani, shi mai girma gwamnan Gombe yana nan daram, babu wanda zai ture shi. Na duba a cikin 'yan takara, sauran 'yan takarar da suke neman gwamna, na tabbatar maka cewa babu wanda yake da kyakkyawan aniya wanda kuma da zai iya kawowa wani har ya ture wannan jajirtaccen dan siyasa. Kuma ni ina tare da shi, na ba shi amana ta, na zan goyi bayan shi ya ci gwamnan Gombe. In Allah ya yarda mutanen Gombe su kara samun alheri na wannan mutum. Farfesa Namala Keftin Amuga, mun gode kwarai da gaske. Sai wani lokaci mun samu dama za mu yi wata zantawa irin wannan, Allah ya yarda. Na gode jama'a, na gode, Allah ya saka da alheri. Masha Allah.